أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna tare da jaje da kuma tuna abin da ya faru da mu, wato mazhabin mabiya Ahlul Baiti a Najeriya, wanda yau shekara 10 kenan, wanda shi ne wanda muke ce mishi Zaria Massacre. Wanda abubuwa sun faru wanda ta kai ga an kisan kiyashi, wanda genocide da ba a taɓa yi ba a tarihi, wanda kuma ba kowace al'umma ba ce aka taɓa yi mata wannan ta kawo iya yanzu. So abin da za mu iya cewa shi ne wannan abu mun sanya shi a zukatanmu, ba za mu taɓa manta da shi ba daga nan har ta tassara, daga nan har mu koma zuwa ga Ubangijinmu, sannan kuma ba za mu daina ambatan shi ba. Daga mu, ‘ya'yanmu har jikokinmu har ta taɓa kunnenmu za mu dinga tuna wannan al'amari, saboda mun rasa masoya, mun rasa ‘yan uwa, mun rasa iyaye, mun rasa abokanai, mun rasa ƙanni, an ci zarafinmu, an ci zarafin matanmu, sannan an ci zarafin ɗan adamtaka. Wanda abin da ake fakewa da shi shine cewa mene, wai mun tare hanya ne ga jami'in soja, wanda kuma wannan idan muƙaddara cewa mun tare hanya ne, to shin hukuncin da ya dace da mu kenan? Ma'al asafi shadid kuma abin da ya biyo baya na al'umman da muke tare da su, waɗanda ba su tausaya ba, balma ƙara taimakawa suka yi, suka dinga faɗin albarkacin bakinsu suna gani. To gaskiyar magana akwai dalilai. Mu wannan abu da ya faru ya ƙara mana yaƙini kan yaƙini, kuma mu darussa ya bamu. So darussa suna nan da yawa, wanda a ciki har aka kai ma jagoranmu Said Hafizahullah hari, aka ji mishi ciwo, aka kashe 'ya'yan shi a gaban idanun shi, aka yi duk wani nau'in rashin mutunci, sai da aka kwana 3 a jere cur ana abu guda, wanda wannan kuma bai isa ba, aka koma gidaje ana bin 'yan uwa, aka tara hanyoyi, duka wannan wai saboda mene? Wai shi'anci. Wanda mu ba muna yin wannan abun bane wai a matsayin wai shi'anci, muna yin shi a matsayin addini ne, haka muka fahimta kuma haka za mu yi, kuma wani bai isa ya canza mana ra'ayi akan abin da mu muka shirya ko abin da mu muka fahimta ba. Wanda ƙasar Najeriya ba an gina ta mene akan cewa ga abin da za a yi ba ne, balma tsarin constitution ɗin Najeriya da take kai a kai ta ce kana da ikon ka bauta ma duk abin da kake so kai. So akan haka aka yi mana abin da aka yi mana. So akwai wani magana da muke so mu ɗora akan wannan. Babu wata al'umma da ta sadaukar da jini face ba ta samu 'yanci ba. To yana daga cikin asasin mu abin da muke so shine mene? Ba wai ba da jinin da muke yi ba mu san me muke yi ba ne. Mu muna so mu rayu a ƙarƙashin iko ne, mu kawar da zalunci, ba ma son zalunci. So gwamnatin Najeriya kuma mene? Da 'yan koranta azzalumai ne. So shi ba da jini shi ne hanya ta samun izza da ɗaukaka. Yawwa, ko da kafirai ne, mu duba ƙasashen da ba su son zalunci, suna cikin rayuwa mai 'yanci, suna cikin rayuwa ta jin daɗi. Ko baka addini, to babu wanda yake son zalunci. Yawwa, babu wanda yake son zalunci. Shahidanmu da muka gabatar muna tawassuli da su, muna addu'a cewa mene? Allah ya sa sanadiyyan jinanansu ƙasarmu ta fita daga ƙangin zalunci. Kuma wannan zaluncin da ake yi ba mu kaɗai ake ma ba, balma yanzu gashi nan ya gama ƙasa gaba ɗaya, ko ta ko ina bi ake. Wannan kenan. Akwai mujtama ɗin da in dai tana so ta ci gaba daga inda take, ta kai matsayin da take buƙata, to in dai ta ba da jini, to wannan al'umma ɗin za ta tsayu. Misali kamar ƙasar Iran, har yau har gobe shahidan da suka sadaukar suka bayar, su ne jinanansu yake riƙe da ƙasar. Yau da ba waɗannan shahidan da har yanzu ne ƙasar ta koma gidan jiya. Amma har wa yau da muke wannan magana cewa mene, shekara tsawo 40 da wani abu zuwa 50 haka, an doshi 50,
amma ba a daina ciro gawawwakin shahidai ba, wanda sanadiyan jinanansu ne jinanansu ya tsai da wannan ƙasan ta zauna a halin da take. Wannan kenan. Sannan shi zub da jini bai tafiya a banza. Mun gani a tarihi babu mutanen da aka kashe su suka ba da jinanansu face mene, wannan ƙasan ta samu 'yancin da duk ake buƙata. Akwai ƙasashen da ba na musulmai ba, akwai kuma ƙasashen musulmai waɗanda suka ba da jinanansu, wanda shi kanshi musulunci bai yarda cewa in an kashe jinanan musulmai ya tafi a banza ba, domin su ne ake kiransu shahidai. Ma'ana duk ƙasan da ta gabatar da shahidai a matsayin wanda za ta yi ƙurbani da su domin ta samu 'yanci, to waɗannan shahidan rayayyu ne ba matattu ba ne. Kar mu ga an kashe mana shahidanmu, an kashe mana 'yan uwanmu, muna jin zafin mun rabu da su, amma muna sane mun yadda mun amince da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwatan bal ahya'un walakin la tash'urun. Musulunci ya faɗa mana, Allah ya faɗa mana cewa kada mu ce ga waɗanda aka kashe su a hanyar Allah matattu, rayayyu ne, suna nan a wurin Allah rayayyu. To haka musulunci ya ba ga muhimmanci ga jinanan da aka zubar a fi sabilillah. Dan ba laifin zaune ba na tsaye, ba Allah muka saba ma ba, aka zo aka yi mana abin da aka mana. An fake da guzma ne aka harbi karsan. Yawwa sun yi abin da za su iya yi ne waɗanda mene don su faranta ma iyayen gidajensu, to sun yi nasu, Allah kuma ya yi nashi. Tambaya, daga wancan lokacin zuwa yanzu shekara 10 kenan cur da wancan gwamnatin azzaluma kafira ta yi abin da ta yi, ta kashe mu. Wa gari ya wayan ma, daga wancan lokacin an daina abin da ake ko an fasa? Bal ma ƙaruwa ya yi. Shi yasa ba sanadiyan kashe mutane ba ne wai an kashe wani sai zama na cewa an daina abin da abin ba a riga ba ne, ba a goshe ba ne, a zuciya yake. In za ku iya ku kashe abin da ke cikin zukatanmu, to za ku iya kashe mu, wanda kuma wannan ba zai yiwu ba. So akwai abubuwa suna nan wanda mene, shi samun irin waɗannan zub da jina ne a doron ƙasa yana da tasiri gaske. Masu cewa ana kashe mutane wane ne ba su san me suke yi ba ne. Mu da muka fahimci abin, aka haife mu a cikin shi, kuma muka gane tasirin shi, muka bibiye tarihin baya da na gaba, mun ga yadda ta yi. Duk zaluncin masu zalunci a zamanin Banu Umayya da Banu Abbas ba sai sun kashe ba, to balantana da nan 'yan kuci ba mun azzalumai. Wannan kenan. Sai Allah ya ƙara cewa wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Allah ya ƙara cewa kada ku yi tunani ko ku yi tsammani waɗanda aka kashe a hanyar ɗaukaka Allah matattu, a rayayyu ne, suna wurin ubangijinsu, ana azabta su. Inda Allah yake cewa farihina bima atahum min fadlihi wa yastabshiruna billazina lam yulaqu bihim. Suna mai farin ciki na daga abin da aka ba su, kuma suna bishara ga waɗanda suke bayansu, waɗanda ba su tare da su suke bayansu, suke ce musu ala khawfun alaihim, ca kada ku ji tsoro, wala hum yahzanun, kuma kada ku yi bakin ciki. Haka nan yastabshiruna bi ni'matillah, suna bishara da ni'iman Allah wa fadli, wa anna Allah la yudi'u ajral mu'minin. Allah bai ɓata girman mu'min. Sai kuma magana ga mutanen gari. Alƙur'ani yana cewa wala yajrimannakum shar'ana qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kada ƙiyayyen mutane ya sa ku yi musu adalci, saboda mene, saboda ba ku ra'ayi guda da su. Bal ma ya ce ku yi adalci domin shine mene, kusa da takwa. So mu ƙaddara abin da aka yi mana a ra'ayin wasu daidai ne, to fa hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Shin abin da muka cancanci kenan a yi mana, kuma adalci da muka cancanci da dukkan mutane, mu ƙaddara cewa mu ba musulmai ba ne, ba kuma mutanen kirki ba ne, amma a matsayinmu na mutane abin da muka cancanci kenan
wanda ya kamata a ce za mu yi. To da wannan muke cewa wasu ya'lamul lazina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.